ku yi maza ku danna subscribe, sa'annan ku taba alamar rawa domin samun sabbin shirye-shirye. Assalam, ina roƙon ku duk wanda ya fara kallon wannan bidiyo ya tsaya ƙarshe, ya kalle shi ya ƙarshe domin gasa ce muka kawo muku. Ku tsaya ku ji abin da aka kawo muku. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da haka, an yi sallah lafiya ya kuke? To masha Allah. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da kuke. To a yau mun zo muku da wata sabuwar sanarwa ce ta cewa insha Allah akan wannan shiri na Izza So za mu sa wata gasa akan wannan wani abu shirin ya kunsa kuma me yake koyarwa. To insha Allah a bidiyo nan gaba za mu sa gasan nan, kuma duk wanda ya ci gasan nan yana da kyautar katin MTN, Glo, Airtel na naira 200. Insha Allah duk wanda ya ci gasan nan za a ba shi wannan kyauta. Kuma wannan gasar an sa ta ne domin wasa kwakwalwa, domin kuma nishaɗantarwa. A wannan channel ɗin kawai, ko kuma a wannan channel ɗin ita kaɗai, za mu haska muku wannan gasa ta wannan shiri na Izza So. Kawai dai kai ka zama ready, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa a wannan channel ɗin tamu ta Abdul Prince Studio. Ka danna subscribe sannan ka danna ƙarawa don a bidiyo na gaba, ba bidiyon da za mu uploading gasar za mu tafi kai tsaye. Za ka yi mana bayani akan abin da shirin ya kunsa, ko kuma abin da shirin yake bayani, kuma me yake koyarwa. Insha Allah za ka yi mana wannan bayani. Idan ka ci sai ka zo can ƙasan bidiyo za ka ga comment, sai ka comment da abin da insha Allah da za mu duba comment ɗin. In ka ci za mu ce ka turo mana da WhatsApp number naka, sai mu riga mu ainihin abu nan. To masha Allah, masha Allah. Har ku manta ina gaya muku, in kuna so ku shiga wannan tsari na gasar nan, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin da mun ɗora zai sanar muku.